Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kanin labaran namu inda za ku ji cewa karon farko Amurka ta bayyana kawar da shugaba Muhammadu Bazoum akan karagar mulkinsa a matsayin juyin mulki. Ta katse tallafin dala miliyan 500 da take baiwa kasar a matsayin agaji saboda kawar da zababbiyar gwamnatin farar hula. To jama'a kanin labaran namu kenan ka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu. Jama'a sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Sai yanzu Amurka ta tabbatar da juyin mulkin da sojojin da suka yi a Nijar, inda a karon farko ƙasar Amurka ta bayyana kawar da shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad daga karaga a matsayin juyin mulki, inda ta sanar da katse tallafin dala miliyan 500 da take baiwa ƙasar a matsayin agaji saboda kawar da zababbiyar gwamnati. Wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya yi ta bayyana cewar za su mayar da waɗannan kuɗaɗen tallafi ne kawai da zarar sojojin da suka yi juyin mulkin sun gaggauta mayar da gwamnatin farar hula da ta sahihiyar hanya. Jami'in ya bayyana cewar sun ɗauki wannan mataki ne bayan kwashe watanni biyu suna ta ƙoƙari ta bayan fage tare da ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar Faransa wajen ganin an mayar da shugaba Muhammadu Bazoum karagar mulki, amma kuwa hakan sun ba ta cimma ruwa ba. Miller ya ce sojojin da suka yi juyin mulki a ƙarƙashin dokar ta ɓacin da suka ƙaddamar ya dace su mayar da gwamnatin farar hula a tsakanin kwanaki 90 zuwa 120. Amma kuma lura da yadda al'amura suke tafiya babu wata alama da ke nuna cewar sojojin na shirin yin hakan. Jami'in ya ce a ƙarƙashin dokokin Amurka, tabbatar da juyin mulkin ya buƙaci katse taimakon da suke bayarwa, saboda haka suka dakatar da tallafin dala miliyan 200 da kuma wasu kuɗaɗe daga cikin dala miliyan 442 da aka ware wa ƙasashen da ke tasowa masu bunƙasar dimokuraɗiyya. Miller ya ce Amurka za ta bar sojojin aƙalla 1000 guda da ke aiki a Nijar, yayin da wani jami'i ya ce sojoji ba za su ci gaba da horar da takwarorinsu ba na Nijar ba, sai dai sanya ido a kan ayyukan 'yan ta'adda. Amurka ta ce za ta ci gaba da tafiyar da sansaninta da ke Agadez, wanda ake amfani da shi wajen kai hari da jirage masu sarrafa kansu. To jama'a cikakken rahoton namu kenan ka saurara daga tashar Hujja News 24, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Haka zalik ku danna mana alamar like da alamar comment domin jin daɗin shirye-shiryen namu.